alfarma, watan dace watan samu gurin mai nema, watan jin ƙai da neman rahamar mai girma. Mu dage da yin bauta musulmai, mu daina yin wasa cikin watan Ramadan, watan azumi na ibada ne musulmai. Mu dage da yin bauta musulmai, mu daina yin wasa cikin watan Ramadan, watan azumi na ibada ne musulmai. Dage da yin bauta musulmai, mu daina yin wasa cikin watan Ramadan, watan azumi na ibadar mu musulmai. Farko na sanyo kaligin nan da shi ya yi raina musulmai, sarkin da ya yi sammai da gansa ya yi dare rana Ramadan. Ko salati rabbana a gurin masoyina musulmai, shi ne rasulallah habibullah hasken raina Ramadan. Ƙaunarsa ta shiga zuciyata mamaye kalbina musulmai. Mu dage da yin bauta musulmai, mu daina yin wasa cikin watan Ramadan, watan azumi da ibada ne musulmai. Mu lura watan azumi wata ne mai ibadallah. Musulmai Mu dage da yin sallah a jam'i don mu guje illa. Ramadan Mun yi sallah ya 'yan uwana mu roki jallallah, musulmai domin shi ke yaye dukan matsala ya ibadallah. Ramadan Allah nake roƙo ka shiryar da 'yan uwana dukkan musulmai. mu dage da yin bauta musulmai, mu daina yin wasa cikin watan Ramadan, watan azumi da ibada ne musulmai. Na yi kira gun 'yan uwana a daina lalaci, Musulmai watan Ramadana wata na ibada, mu rage yin bacci, Ramadan muke tasbihi yawan salati domin rage kunci. musulmai Mu dinga taimaka wa 'yan uwanmu domin samun dace. Ramadan A zahiri mai yawan taimako san ba shi tabewa musulmai. mu dage da yin bauta musulmai, mu daina yin wasa cikin watan Ramadan, watan azumi da ibada ne musulmai. Azumi gatan mutane mata har da maza, Musulmai samari da 'yan mata addu'a duka kar a gaza. Ramadan Annabawa sun yi azumi hada sayyidina Hamza, musulmai a cikin sa watan azumi mai addu'a har mu agaza. Ramadan Yau ga awwal lamari addu'a na yi dukkan wa musulmai. mu dage da yin bauta musulmai, mu daina yin wasa cikin watan Ramadan, watan azumi da ibada ne musulmai. Cikin watan azumi Allah ke shafe zunubai musulmai, karo ka zai yafe maka ko sun kai dubbai. Ramadan a cikin sa Qur'ani ya sauka da ma sauran ladabai musulmai. Mu dage da yin du'a'i kar mu shigalta da san babbai. Ramadan me kudi me kuna yi kiran ku dukan jama'a musulmai. Mu dage da yin bauta musulmai, mu daina yin wasa cikin watan Ramadan, watan azumi da ibada ne musulmai. Watan falala, watan ni'ima, watan alfarma musulmai, watan dace watan samu gurin mai nema Ramadan, watan jin ƙai da neman rahamar mai girma musulmai. Da mai so da ga kofa buɗe bashin fama Ramadan
azumi musulmi zan so ku fuskanta. Ramadan Aikata aikin da na sani dai ba shi da fitanta. musulmai Idan ka yi sallah addu'a ta ya amsa ta. Ramadan Salisu na uku ne nake son na yi wa'azantarwa mu musulmai. dage da yin bauta musulmai mu daina yin wasa cikin watan Ramadan watan azumi da ibada ne musulmai. Bajan cinikayyar mu kar mu sako cuta. Musulmai Komai in zamimi dan Allah kar mi wauta. Ramadan Kar mu shagalta da ayyukan nan da za su sa wauta. musulmai Tarbiyyar ƴaƴayenmu mu dinga duba ta. Ramadan Dan asali mai waka na kawo na yi kira gun dukkan mu musulmai. dage da yin bauta musulmai mu daina yin wasa cikin watan Ramadan watan azumi da ibada ne musulmai. Allah yana yanta wa musulmai in muka dubawa. Musulmai Aiki na alkhairi min yo a rinka ninkawa. Ramadan Wajen ibada mu rinka tashi karmi ta zaunawa. musulmai Domin duk mai so gurin ilahu mai yayi miƙewa. Ramadan Ne musa ma na kawo kira nake kun dukkan musulmai. mu dage da yin bauta musulmai mu daina yin wasa cikin watan Ramadan watan azumi da ibada ne musulmai. Na yi kira gun maza da mata mu daina yin maye. Musulmai Ni dai nasiha nake ta yi don mu gyara halaye. Ramadan Mu ringa koyin halin ma'aiki shi ya furin jaye. musulmai Biyo biyayya gurin ilahu karbi ta waye. Ramadan Fadi kawo na yi kira daga mu gyara halayen mu musulmai. mu dage da yin bauta musulmai mu daina yin wasa cikin watan Ramadan watan azumi da ibada ne musulmai. Mu dage da yin bauta musulmai mu daina yin wasa cikin watan Ramadan watan azumi na ibada ne musulmai. Mu dage da yin